Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Last video da na fara da cPanel na tsaya ne a email forwarder, so yau kuma insha Allah za mu tashi kan email routing. So kamar yadda ya kamata yadda kuke gani za ka yi login a cPanel ɗinka, sai ka clicking inda aka sa email routing under emails kenan. So idan ka clicking za ka clicking nan domain, sai ka selecting domain ɗin da kake so. Let's say zan using da wannan domain ɗin gashi na selecting. So by default email routing yana wannan a local mail exchanger ne. Before in ci gaba, shi email routing yana nufin inda idan kusan mun yi creating email a baya ko a wata video ta baya. So idan an turo maka email a inbox ɗinka kenan, inda za a yi storing ɗin shi, inda za a aje shi. Kamar yadda kuke gani by default ga kowane hosting yana nan an yi storing ɗin shi a local mail exchanger. So amma idan kana so ka canza shi, za ka zo amma ka tabbatar ka canza shi, kana da ilimin shi, idan kuma baka da ilimin shi ka yi contacting su hosting providers ɗinka don su taimaka maka. So kun gani gashi nan a local mail exchanger shine idan na latsa wannan mode ɗin, kun gani aka ce the server will always accept email for this domain da na selecting. Ya ce this system will deliver email to the local mail box. Kowa by default daga nan yake nan ake storing ɗin email ɗin shi a local mail box. Amma idan wani abu ya sanya kana buƙatar ka canza, sunan ne ya kamata ka zo ka canza, ko dai ka selecting automatically detected configuration wannan shine aka recommending. Shi wannan idan already ka je, ban son in fita daga nan, amma dai idan already ka je bari in fita. Ka je under domains ka canza wani configuration, so in ka zo sai kai selecting wancan inda aka sa automatically I detecting wise domain. Nan inda aka sa zone editor ɗin nan. So sai ka zo kan domain ɗin da kake so ka taɓa, let's say wannan ne sai ka sa manage. Idan ka sa manage kun ga gashi ga abubuwan da ke ciki. So idan kuka lura za ku lura in kun lura za ku ga by default ga inda ake storing ɗin email ɗina nan shine local mail server ɗin nan gashi nan mail.martocom.com.ng. So amma idan ka canza shi, misali wani dalili ya sa ka canza shi, wataƙila ka zo ka yi selecting ka yi ƙara creating wani record, an ce kai selecting can ka maida shi a backup misali ko wani abu, and can mail routing ɗin, so shine za ka je ka yi exchanger, amma dole sai ka canza nan. Idan ba kai configuration daidai ba, mail ɗinka zai samu matsala, sabida haka by default kawai ka bar shi yanda yake. In ba wani abu ya kama ba dole sai ka canza. Nan zan tsaya insha Allahu da jawabin mail router ɗin next insha Allah za mu je autoresponders. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu da ku a wata bidiyon Allah ya yarda. Kar ku manta muna da hosting mai sauƙi wanda yake reliable. Muna da servers ɗinmu akwai su a Africa, akwai na servers ɗinmu na hosting kenan, akwai Europe, akwai America da sauransu. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.